Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau ma ga mu cikin wani sabon update namu kamar haka. Shin ko ka san yanda za ka yi withdraw na money naka daga cikin remitano zuwa bankin ka? So na farko kana da buƙatar ka shiga cikin app ɗinka na remitano kamar haka. An ya shigo haka ya buɗe ya gama satin. So abin da za ka yi na gaba shine za ka zo kan gurin swafin. In ka zo kan gurin swafin kamar haka. So na farko abin da za ka yi nan gurin renes nan shi za ka shiga sai ka saka renes naka remitano kamar haka. Idan ka taɓa sai ka lalubo inda remitano naka yake kamar haka sai ka taɓa shi. Abu na biyu da za ka yi sai ka zo ƙasa don kar ka juya shi zuwa USDT. In ka juya shi zuwa USDT withdraw naka shi withdraw nashi zai baka wuya. Sai ka lalubo NGN gashi nan naira sai ka saka. In ka saka naira misali in kana so ka yi withdraw ɗin remitano naka gaba ɗaya za ka yi complete haka sai ka saka. Amma idan ba haka kake so ba sai ka cire shi kamar haka sai ka goge. Idan ka goge misali idan ɗaya kake so ka sako da shi sai ka saka iya guda ɗaya. Idan ka saka sai ka zo nan gurin da aka rubuta buy NGNR sai ka taɓa. Idan ka taɓa zai yi swapping. In yi swapping sai ya koma naira. So idan ya koma naira sai ka dawo gurin wallet naka gashi nan. In ka taɓa gurin wallet naka za ka ga gashi nan an jera maka su kamar haka. So idan aka jera maka su kamar haka gurin NGNR din nan a nan za ka ga wannan naka. A nan za ka ga kuɗin da ka abin nan. A nan za ka ga kuɗin da ka sai da remitanon ka. So abu na gaba da za ka yi gurin NGN ɗin nan idan ka ga kuɗin ka ko adadin nawa ne sai ka shiga gurin withdraw. A ka shiga gurin withdraw zai kawo ka kamar haka sai ka yi adin ɗin bankin ka a gurin. In babu za ka ga sun nuna maka iya adin ɗin nan kawai. Bari in goggoge wannan. So kaga gurin ya zama ba komai kai idan baka taɓa ba in ka shigo haka za su baka. So abu na gaba da za ka yi sai ka shiga cikin adin account kamar haka. In ka shiga cikin adin account sai ka taɓa line farko sai ka zaɓi sunan banki naka da wani banki kake amfani. Ga sunan bankuna nan da yawa a gurin. An ka gama sai ka ɗau bankin da kake amfani da shi kamar haka sai ka zo nan sai ka saka number account ɗinka. Lamban account ɗinka kana gama saka sunan zai bayyana zai yi searching kamar haka. Kaga sunan account ɗina gashi nan ya fito. To abinda za ka yi na gaba sai ka taɓa create ɗin nan. Idan ka taɓa create zai kawo ka kamar haka. Za ka saita Google Authenticator kubiyomu abin na gaba. Insha Allah zan nuna muku yadda za ku saita Google Authenticator ɗin nan. Abinda za ka yi ni kaga ya kawo ni nan. To sai in taɓa confirm. Idan ya taɓa confirm zai bani dama in taɓa fingerprint ɗina. Idan na taɓa fingerprint ɗina successful zai kawo ni kamar nan. Kaga account ɗina dawo na Access Bank. So abinda zan yi sai in haka sai in continue. In ne continue kaga gashi nan ya kawo ni gashi nan. Abinda zan saka kaga na saka naira ɗaya ba zai ba gashi nan. Amount must be bigger than 200. Karancin iya abin da za ka iya cirewa a ciki 2000. Ba za ka iya cire ƙasa da 2000 ba a cikin application na remitano. Alaikum salam.
ba za ka iya cire ƙasa da 2000 ba a cikin application na remitano. Dole ne ko nawa za ka sa, sai dai daga 2000 sai dai daga 200 kai abin da ya sama. Ni da ke ba ni da komai a ciki ma dai, ko da ce na sa ba zai ba. Samira zan zero, kaga kuɗi na zero ne. Shi na suka ce amma wata biyu Samira zan zero, ka gani. So abinda za ka yi na gaba shine in ka saka kuɗin ka normal, idan da akwai sai ka taɓa kan confirm. Kana taɓa kan confirm, idan ka je can ƙasa za su baka abin nan na withdraw. Kana taɓa withdraw, insha Allah successful za su ce ka jira zuwa minti 8 ko kuma minti 10 shine yayi nisa da yawa. Idan ka jira na wannan lokacin za ka ga kuɗin ka sun sako cikin bankin ka ba tare da ɓata lokaci ba. Abu na gaba kuma, idan ka gama wannan shikenan, gurin siyarwa na faɗa muku, gurin swapping za ka zo kai swapping, ka ajiye renis a sama, ka ajiye NGN kuɗin ka na Najeriya, sai ka saka adadin renis ɗin da za ka siyo a nan da za ka siyar. Idan ka siyar kawai sai ka yi buy, kana buy kuɗin ka za su koma naira, sai ka dawo nan gurin wallet naka sai ka taɓa withdraw, to ta nan za ka cire kuɗin ka. Kana ɗora bankin ka za ka ga ya bayyana a kai kamar haka. Kana shiga cikin bankin ka kamar haka, continue, za su ce ka rubuta iya adadin kuɗin da za ka cire. So akwai wani abu wajen seta Google Authenticator din nan kamar haka, bari in je gurin ku gani. Ga gurin nan, gaskiya shine yafi komai wuya a cikin bayanin cire kuɗi. Ga gan shi nan, shine wannan Google Authenticator. So amma ku biyo ni a bidiyo na gaba, insha Allah zan nuna muku yanda mutum zai saita shi daidai da wallet ɗinsa na remitano. Kana gamawa shikenan za ka iya cire kuɗin ka successful, ba ka da wata matsala. Yawwa, na gode da kallon wannan bidiyo na, amma ina ƙara tunatar da ku a biyo ni a fim na gaba. Zan nuna muku yanda za ku saita Google Authenticator. Gaskiya da akwai wahala sosai. Na gode da kallon wannan fim na. A daure a taɓa mana subscribing da alaman ƙararrawa, sannan a dangwala mana alamar like domin mu samu ƙwarin gwiwa yi muku wasu. Na gode.